ne kawai sai na hango ki kawai na ga cewa yanayin ki da zubin ki kawai sun burge ni wallahi shi zan ce bari dan zo dan wannan dina amma ba ki da mu da Allah bari dan samu nan banki mana duk nan wannan area da kike gani duk area mu ce da Allah duk nan wuraren da kike gani duk gidajen babana kawai na dan fito na ce bari dan sha iska da Allah ba ki da mu bari ki iya ban nan banki dan saboda haka kamar sauri kike yin su na ba irin yaron kamar ka bane a ban ga dai ɗan mata ki wannan wa yake wannan wulakancin kuwa ba da ma kiwa kanki mana ya wasa ya kike sai manna ana ta miki magana kina ta tafiya a baki sani bane ni ne number 1 area din nan ba wani shege in ba ne ba ni ne babban yaro a wannan area din kin gane so ana kiran ki ga kin haɗu kin kyau ha yani mi sunanki yanzu za ka yi da suna kawai ban tantance ki ga mi sunanki bane baka cancanta ba excuse me wow yani ya ki lusfa oh damn yes ta Allah ba ta kuwa ni ila fi quraish aliyar kowa ta bi shi ka amma wancan ba wawaye ne ba wani ne babban yaro a wannan kai in banda kai wawa kai wani gaye ne kana bin fan girl wanda ta zo da ni tsare ta wallahi ni na ruwa na kinga ‘yan mata ai tun daga can na ga wasu gajoji tsamaye suna ta binki wanda ga cewa ai me za suke haka ne in gani wato ainihin ni da ke gani kin gani idan kina ji ana cewa Aliko Dangote ni ne nan Aliko Dangote da ake faɗi jiya na daga America sunan mana mun dan zuna ne dan sha iska shine kawai sai nace sai na ga ashe a Najeriya ma akwai irin mata haka ashe ba kai je gani ne kai waje bane in mata in magana mana kika mare ni to Allah ya isa kai giya muwa